masha Allah. Wannan na menene? Ai kamar yadda aka ba kowa a matsayinka na malami kai ma haka aka baka. Ba wani abu a ciki. Ni da su ɗaya ne? Babu mamaki su sun tana da amsa za su ba Ubangiji ranar tsayuwa. Ni ban tanada ba. Malam Salim, ni fa matsala ta da kai kenan. Jama'a cewa aka idan ka zo gari kaga kowa da bindi kai ma ka nemi natsu ma ka daura ko ba haka haba malam. Wannan ai wani al'amari ne wadda kowa a nan an bashi. Ina fata ka fahimta. Yauwa. To gaskiya ba za a haka da ni ba. Ya ku waɗannan malamai ku ji tsoron Allah. Ku sani fa akwai ranar tsayuwa. Ranar da Ubangiji zai tsayar da ku ya yi muku tambaya ɗaya bayan ɗaya a bisa amanar ilimin da ya baku. Ba ku da amsar da za ku bashi a wannan rana. Babu shakka Allah ya lanci wanda ya ba da cin hanci da kuma wanda ya karba. Kai kuma ina mai tunatar da kai tare da kafatanin makaraban gwamnati cewa akwai gurare da dama da ya kamata a sarantar da kudaden baitul mali. Asibitoci babu magani, babu ma'aikata, makarantu ba malamai, ba kayan aiki, ba mu da gidajen gajiyayyu, gidan marayu babu abinci. Al'ummar gari suna cikin fatara da talauci da yunwa, cututtuka na kashe yara ƙanana. Me yasa gwamnati ba ta sarrafa da kuɗaɗenta wajen taimakon mabukata ba da inganta ilimi? Kuna gani duk ya lalace sai dai gurin cin hanci. Kun ga irin ta ko? Kun ga irin ta ko? Matsalar wutar ma har ku bata bari ba, amma kuna kokarin kashe kuɗaɗe akan aikin da ba shi aka zaɓe ku yi ba. Aba jama'a. To ga ta dawo sai me kuma? Kun ji irin ta ko? Wallahi ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Malami, wallahi kun bani mamaki. I'm surprised at you people. Na gan ku yi shiru kun amince abin da ya gaice mu ifada. Ni dai ina tare da Malam Salim domin na san cewa ba wani addini da yadda da ci hanci. To, na bar muku envelope ɗinku. Rabaran, jama'a ku duba min irin wannan.